الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة الشيخ حضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله ci gaba da karatunmu na ruhul adab muna halka ta hudu ina zato yau litinin 24 ga watan muharram shekara 1444 bayan hijrar sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallama daidai da 22 ga watan august shekara 2022 miladiya zamu tashi ina zato baiti na 5 shi radiyallahu anhu ke cewa walazimu lazima zai tariqi bidayu nalur ribhu bitahqiqi falasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idha kunta dawaman tasluhu mukammilan shurutahu almuqarrara wala alla ku yi hakuri wani irin karatu ne muke yi jinkiri na yayi yawa a karatun kila zamu tsaya akan wannan baiti biyu da rabi din saboda akwai muhimman abubuwan da ya kamata mu bi abin da yafi damu na ba ayi ta karantawa ana fassara bakin kawai ba abin da yake bukata sharhi da bayani ayi saboda ayi ta karanta ana fassara bakin ayi dama wannan kowa ya haddace kawai dai saboda kila wani sharhin da ake da bukatuwa zuwa gare shi shine dalilin da ya sanya muka dauki littafin kuma idan kawai za a yi ta karanta bakin ana fassara ana wucewa sakon da ke ciki da ake so Shehu Abdullahi yake so ya isar kila da yawa ba za mu riski abin ko da yake daman dai komai sharhin da za a yi ba za a iya riskar abin da Shehu yake son fada ba tunda yayi magana ne akan kadarin shi shi kaga ba wanda ya sai sai ya fahimci me Shehu yake nufi sai dai kowa dai yayi iya kokarin shi ya dauki iya abin da zai amfane shi Shehu Abdullahi teku ne idan mutum ya je teku bukatar ruwa babu wanda yake zuwa teku ya kallafa kan shi ya je ne dan ya kwashi ta duka ya kawo gida a ya je ne ya debi iya bukatar shi kawai tafi so tafi karfin kwashewa to dan haka duk wanda kaga ya dauko littafin Shehu yana son zai yi magana karka dauka yana son yayi istiqsa'in duk abin da Shehu ya faɗa a to kai ka kai shi ina ma wanda mazubi gare ka da zai kwasa a ka zo ka kwashi iya rabon ka kawai ka san inda ka nufa ka bar mu wani shi ma in ya zo diba to haka ne a Shehu radiyallahu anhu ce walazimu lazima zit tariqi bidayunalur ribhu bitahqiqi walazimu ya ku yan uwana da nake wa wannan nasihar da nace nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqata tijani tariqa mahdhul fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani sai ce to wannan tariqar da aka yi assasa ta aka yi ta'sisin ta akan alqur'ani da sunna kitabu was sunna to lazimu lazimaha abinda yake lazimin ta ai lazima zid dariqi lazimi zidin da ma'anan hazihi ne wa lazimu lazima hazihi tariqati kuli zamci lazuman wannan dariqar menene lazimin dariqan mu abu guda uku ne wurdin safa da yamma wazifa zikirin juma'a su ne lazimai a cikin dariqar tijaniya su ne abinda in mutum ya bar daya rafdan ya fita daga dariqar tijaniya sai ce to waɗannan laziman lazimuha kuli zamce su biza ai
dalizamtar wannan dalizamtar waɗannan lazumunka na tariqa ne yunalur ribhu ake samun riba bi ta haƙiƙi da sakankancewa wato ribar da ba shakku a cikinta tana cikin wanda ya riko da lazuman tariqan nan rana ce karatun mu da ya wuce mun riga mun yi bayanin falaloli na wannan tariqar har muka ƙarƙare da cewa wallahi ko shedan ne ya shiryo ma wannan auradin yazo ya kawo maka wallahi ka amsa kai muka yi hujja da hadisin bukhari hadisin shedan wanda manzo Allah ce sadaka ka huwa kadhubun to inda har shedan zai bada zai shiga qur'ani ya samu wata aya mai falala ya sa mata lokaci ya sa mata adadi ya lakkana wa wani da izini ya mai ijaza kuma ma ya fada masa falala ga annabi alaqaidil hayati duk ba su samu wannan wurin annabi ba suka samu wurin shedan annabi ya ce wa abu hurairah je kai sadaka ka huwa kazubun ko da yake shi wanda ya fada maka din makaryaci ne amma abin da ya fada ma gaskiya ne ka ansa kai shine har nake cewa kaga yanzu da zamanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama yana madina yan wahabiya kasan da suke cewa madina dariqa su yi dau shatan jirgi su tafi su kai karan mu madina in suka yi bayani suka ce Shehu Tijjani ya samu wasu mutane ya ce su rika istighfari da salatu annabi da la ilaha illallah lokaci kaza da kaza ya fada musu falala wallahi qiyasan ala dhalika alhadith annabi zai ce musu sadaqaka ko sadaqa hum wa huwa waliyun in dai sadaqa ko huwa kazubun amma su tamfin ya zatanka da waliyi in yazo ya fada ma gaskiya to dan haka Shehu ce in aka samu wannan to an samu riba ba shakku a ciki ba shakku a ciki ribar da ke ciki shine mun sani daman dariqar nan fa ba dole bace ko akwai wanda ya dauka dole ce shi yasa har wanda baya dariqa ma in ba mun kiri bane ba ma kyamashi kuma ko mun kiri ne ba ma ce masa kafiri dan Allah ko muna kafirtawa amma wanda ya bar sallah yace ƙarya ce ita sallar fa shi ya sunan shi a wurin mu kafiri kaga saboda mun san sallah ita ce dole to idan haka ne to menene dalilin da yace ana samun wata riba ta haƙiƙa a cikin abin da ba dole ba yace to ai tun da zai ya faɗa maka ai usisa bis sunnati wal furqani dariqan ahadisi da komi da kaje an faɗa fa qur'anan wa hadisan ne fa ba molan ka bane to wace ribar sai mu ce wallahi zaka iya zama musulmi ka iya zama mutumin ƙwarai in baka dariqa ma ba zaka iya zama wali ka fara karama ba sai ka fara dariqa to in kana so ka zama wali ka san ko da ka zama wali ai riba ta samu wanda lokacin da ake maka zaton ka cika da imani baka cika da imani ba kai na ƙware ne ba na ƙware bane wallahi ba ta samu ba ai daga ran da ka zama wali ai an a cikin musulmi ka an daina kokwantanka ai kai mabiyanka ma za a rika wa kyakkyawar shaida to baka zama wali sai ka zama badariqi ba dole na ce sai Tijjaniya ba sai dai ka shiga dariqa sufai me dalili saboda shine aikin tadawuin dalilin shine hadisin Abu Hurairah har yanzu wani kuma daban ba wancan ba ba su daka ko kazubun ba hadisin da aka fi sani da hadisul wali man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi Allah mu ba a hankali mu karanta hadisin da bayani mu gane annabi ya ce man adali waliyan ko man adali waliyan duk wanda ya ki waliyina ko wanda ya cuci waliyina faqad adantuhu bil harbi ina sanar da shi ya fito kawai mai yaki ni da shi za a yi yaki darasi dake cikin wannan faƙarar da yawa ne amma saboda yanayin lokaci mu dauki wanda ya ƙi waliyina to hadisin duk bayanin da yazo tunda da waliyi ya fara ana so a faɗa maka ya ne ne ake a samu walittaka to cikin karatun hadisin cikin abin da ya rige a hadisin zamu gane haka har karama sai ta zo har kun faikunin da ake zagin shewa akan ta ana cewa ya ba kanshi sabar Allah sai ta zo a cikin hadisin tunda wilaya ta samu wanda ba su samu wilayan bane ka san yanzu a Najeriya kamar ni da bari in dibo wani dan almajiri mara ko sisi iri na ba zan nuna su sai dai kamar sai akram kallahu ba sai mu tace a Najeriya ba kuɗi a mu ce dai ba mu da kuɗi gaskiya shine gaskiyar magana in muna Najeriya ana talauci su masu kudin sun gane muna talauci muke so mu ci
to wanda zaka ji yana kore ba karama ba karama ba karama yana so da yace shi bai da ita ne bai da ita ne kawai kun fa yakunu ai wane ne kayya kayya kai da Allah a bar maganar kawai ba bangaren shi bane shi mu shaud razaki radiyallahu anhu yace shi wallahi da yaji mutun ya fito yana cewa ba a gana annabi shi kawai abu da yake so da ka fada haka yace abu da kawai ke ganewa a tare da kai shi ba wani bayani zai maka ba kawai da ka ce ai ƙarya ne ba a gana annabi ba a gana annabi yace kawai sai in fahimci kai din ne ashe baka taɓa ganin shi ba har yanzu shi da kaji yace da naji kana wannan magana ba shi ba wani magana tsayon dogon bayani a to su masu gani dan Allah an zo a ce musu ba a gani a da ka fara magana sako ɗaya yake isa zuwa kunnansu ashe baka taɓa gani ba kai har yanzu shikenan sun gane to dan haka duk mai korewa to man adali waliyar wannan kenan na biyu wali ya zama kayan Allah dan haka taba shi taba Allah ne kai tsaye to idan kuwa ya karshi ya kar Allah ne ashe kyautata masa kyautata ma waye bin shi bin waye duka suna cikin mafahim na hadisin kamar taguwar annabi salihu ne hazihi naqatullahi lakum aya dan haka fazaruha ta akul fi ardillah ku kyale ta kawai tai abinda ta ga dama kasar ta Allah ce taguwar ku ta Allah ce ashe kayan gidansu ne ita ta Allah kasar ta Allah naqatul lahi fadaruha taakulu shikenan to idan har wanda zai taba taguwa Allah ya ce a cikin matsiyata ba ka mashi fa kadzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim idhin ba'asa ashqaha ashqaha ai ashqal ummati wanda yafi kowa zama matsiyaci al'umma ya taba taguwar Allah ya zaton ka taba waliyin Allah shi ya sanya waliyai suke cewa ake gaya mana mu kiyayi taba waliyi shi taba waliyi hadari ne dan taba Allah ne kai tsaye shi kayan Allah ne komai nashi ya maida wa Allah dan haka yanzu ga ka gashi shi yasa shi mushahada radiyallahu ta'ala anhu yake fadin wani abu misalin shi yana burge ni kwarai saboda sako ne kai tsaye sai ce kaga wannan wutar da ke gidajen mu wayarin din nan sai ce asali daga wani babban wuri kayinji aka dauko ta yace dake ta yawa sosai sai aka je wasu wurare aka dan rarrage ta aka sake aka taho aka sake yace har aka sauke ta transformer har ta shigo gidanka sai ce to wannan ta gidan naka da aka yi targewa karfi aka yi targewa karfi kake ganin kamar ita da ta kayinji suna da bambanci ko kuma da gaske ne suna da bambancin ko sai ce da Allah in ka kama wayar wutar ta gidanka da aka rarrage karfi me za ta yi me zai faru eh idan baka saki ba me zai faru daga karshe mutuwa ko sai shi wace ah wannan ta dakin naka da kake gani an rage karfi in ka taba ta zaka mutu sai ce to da Allah wacce din ta kayin jin babban da kake gani in ka rungume ta me za ta ma wanda yafi mutuwar an fahimci sakon da ke ciki eh ai Allah taba Allah ai Allah daban ne ai kayin jin astaghfirullah alazim misali dai misali dai an tabo an yo kasa annabawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai waliyai ai su ne martaba kasa ko to in ka taba su in ka taba wutar ɗakin ka wanda yace ta karshen kasa ta kusa da kai wai za ta kashe ka sai ce to waccan din babban mata kayin ji in ka rungume ta menene za ta ma wanda yafi mutuwar wato ana so a ce duk abin da kawa Allah ba azaba bace ba dai ko to waliyin ma in kawa sai ka samu abin ai alayi yake igiyar a jona take to waliyi kenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ne kursi sai yake faɗa mana abinda Allah ya faɗa cikin hadisin bayan nan sai cewa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya min maftaratuhu alayhi bawa na ba yadda wani abu da zai aikata wanda nake so fiye da ya aikata abinda na farlanta masa ya aikata farlan shi kawai an ji inda farlai babun su yazo yawa to ina na wafi suka zo wanda sune dariƙar ai sune ta dawo'i sai ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil yace to in an gama farillai sun cika to bawa ko ba zai gushe ba yana kusa toni da nafilfili su ne wannan ayyukan dariƙa abinda ba dole ba lokacin da wani yace ba zai yi ba kai sai ka ce zaka yi tunda Allah ya ce yana son masu yi ba dole ba ne shi ya sanya kullum ina faɗin wani abu nace mu yanzu yan dariƙa da ake ta zagi ana cewa wai saboda duniya ce fidira ce an yi nisa da fidira duniya ta wato jama'a sun yi nesa ma da addini
bari ni wani misali da safe ayi sallar asuba a kare akwai wanda da an gama sallar asuba ana assalamu alaikum zai koma gida in ya koma gida sai cire kanshi da ya zo masallaci sai sa singlet sai sa dan irin kayan exercise ya sa wani dan babban takalmi haka sai fita sai fara zagaye unguwa ko da gudu ko a hankali ya danganta da irin dariƙar da yake shi tashi dariƙar nake kwatantawa ya danganta da irin wanda likita ya bashi irin dariƙar da yake in likita ya ce gudu zaka yi to gudu zai yi in likita ya ce ko tattakawa haka kai tattakawa zai yi in likita ya ce ka samu kilomita 1 ita zai in ya ce mita 500 ya danganta da irin dariƙar kadiriya yake ko tijaniya mai wahala ko mai saukin tashin kenan lokacin da ya fita daga masallaci bayan asuba ya je wannan dariƙar ta wannan likitan da likitan zai lakana masa dariƙa ya bashi lokaci da Allah sun ta ubasa suka ce da tsakiyar rana za a je a yi exercise din nan da sassafe suke ce musu kaga lokaci ba a barka ka zabi lokaci ba shehun dariƙa ka sai da ya baka lokaci an gane sannan ya baka kaifiya ya kuma faɗa maka falala kaga wannan dariƙar in kana yin ta zaka samu ba zaka samu kitse ba da yawa in kana da cutar hawan jini zai ragu in kana da siga zai ragu falalar dariƙa shikenan kuma wallahi babu ko da Qur'ani ko akwai wannan ka fita kullun da safe kai gudun kilomita 1 dan kare siga ya kama ka akwai shi Qur'ani ko hadisi amma mu duk masu dariƙa sun yarda har ni ma da bana yi na yarda da dariƙa su dida dai bana yi to ya fadi falala shikenan sai ka je kai dariƙar wannan shehin naka na likita da ka gama da ka tafi ni kuma sai na gyara zama bayan sallah ni kuma sai na dariƙa shehu tijani a cikin istighfari ne da salatin annabi shi wannan naka shehin dariƙar ya ce dan jikinka ya gyaru ni kuma shehin nawa shehin sai ya ce dan ruhi na ya gyaru da aka ƙare sai aka gama ka dawo kai wanka ka fita kasuwa ka dawo daga dariƙar likita nayi wanka na fita kasuwa wai in ban da an yi nesa da fidira in fira ta kama wajen karfe 12 ko karfe 1 ana fira a majalisa kai mai dariƙar likita ban tambaye ka hujja ba ban challenge ibadar ka ba sai ni yanzu zaka ce sai na kawo aya da hadisi wanda suka ce in yi nawa in ba haka ba sai na je wuta a lura da tsarin so irin wannan a nawafil ne yadda kai ma ka dora kai yarda da wannan dariƙar taka kuma kai yarda akwai falala da fa'ida in za a shashshake ka da kayan shakewar duniya ba za ka kawo nasiba akai ƙarshen gudunka ka ce masana kiwon lafiya sun faɗa sai mu ce baka mu ma masana ciwon zuciya su suka faɗa ai wannan an gwada an gani ne sai mu ce mu ma sun gwada sun gani ne in aka tsaya iya nan ma kenan kar ma mu ce maka a anamun dai ussisa bi sunnatul furqani a tsaya a irin fahimtarka sai ka gama duka mu baka amsa da irin taka fahimtar sai mu wuce sai mu ce to an gama dalilanka eh muna da irin dalilanka kai ma kana da irin namu Allah ya ce kaza akan istighfari annabi ya ce kaza akan salati ko kana da irin wannan kai ma Allah ya ce kaza akan gudun mita 1 mita a kilomita 1 annabi ya ce kaza akan sassarfa ta mita 500 kana da irin shi baka da shi to nawafil sai Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu idan ka gama farillai to in ka zo Allah ya ce bawa na ba zai gushe yana kusanta ta da nawafil fili na alkhairi ba sai na so shi kaga babin wilaya ta samu ko menene da ma'anan waliyullahi masoyin Allah wilayar tana nufin soyayya ne dan Allah yana son ka ne ya jibanci lamarinka to hatta uhibbahu to daga inda Allah ya soka ka shiga layin bayin da yake so waliye kenan to daga yanzu zaka fara karama amma ba zaka fara karama da tasarifi ba dan a faɗa maka a karama a wilaya in kana nawafil zuciyarka za ta yi ta gyaruwa sai a fidda ka daga ganin kanka sai ganin wanda ya yi ka sai kai fana'i wannan ba za ka isa ba sai bayan ka yi tarbiyya in ka yi tarbiyyatul azkari za ka san Allah za ka gane ashe Allah ne ma hannun naka ashe Allah ne ma ƙafarka ashe Allah ne ma jinka ashe Allah ne ma ganinka ba in ji ni ba hadisin ya faɗa
fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi kuntu ni Allah sai in zama jinka sai in zama wa basarahu allazi yabsuru bihi sai in zama ganinka wayda hullati yabtushi biha sai in zama hannunka da kake danka warjilahu allati yamshi biha sai in zama kafarka da kake tafiya hannunka Allah kafanka Allah jinka Allah ganinka Allah to shine idan ka fito farko farko abun to ka diba waga hannunka ba sai ga Allah ka diba waga kafanka ba sai ga Allah baka gani ba sai baka ga ganinka ba sai ga Allah baka ji jinka sai ga Allah duk abinda ka gani duk abinda ka ji sai ka fara irin wasu shadahat kana wasu yan maganganu na rudani na wato sabon shiga kenan santine santine ka kai lokacin da Allah ya zama hannunka Allah ya zama kafanka Allah ya zama jinka Allah ya zama ganinka wato santi zaka fara santi to daga nan martabar sai ka koma sai ka yi sunuki sai ka aje al'abdu abdun al-khalqu khalqun wal haqqu haqqun al'abdu abdun war rabbu rabbun amma akwai sila tsakani shi abdu majazi ne babu ne shi yasa kan ka tafi tarbiyatul azkari sai an gaya maka wa bi ikirari bi sarayani qayyumiyyati ka fi kulli shay'in hanni har kai har fitilan nan har komai sarayanin qayyumiyyar Allah duk a cikin shi to daga nan ne matakin farko to lokacin ne zaka gane da man dai da kake sai yanzu ka gane hijabi aka yaye maka dama Allah shine jinka shine ganinka shine kafanka shine kominka baka san haka bane saboda kana cikin hijabi an sha makance ka da kanka tarkibin halittanka da hankalin da aka sama da abubuwa dai sai suka sanya sai aka rubuta ainu ainu in muka ce ainu mun san ainihin inda abu yake bubbuga kenan ko to halittar ka sai ta koma dugu sai aka dora akan ainu in aka dora akan ainu me ake gani me take komawa ainu in ka mata dugu a sama ghainu hijabi kenan to in ka tafi cikin halittar ka sai a goge dugur sai ka gane ainu okay da ban kuntu sama ahullazi da ban duk abun nan da ake wa basar hullazi wa yada hullati wai to in ka zo nan to ka samu zuwa halaran Allah to yanzu tasarifin ka duk ya koma na Allah shi yasa shehu ce fa da an ka naqtal ghaini fal ayn zahirun Allah fa naqtuka aynal ayni abdalakal ghaina in ka goge dugon nan daga kan ghainu zai koma ainu to kyale dugon ka fara gano ainu bayan ka gano ainu sai ka koma sai ka diga mata dugon sai ka koma ghainu din abdalakal ghaina sai ka koma cikin hijabinka sai ka ci gaba da tafiya tare da dukkan awam to idan ka zo nan kamala kenan sai ce to zaka fara tasarifi wala in sa'alani la'udiyannahu wala in ista'azani la'uizannahu wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi fi qabdi ruhi 'abdil mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu masa'atuhu yace daga lokacin sai za duk abinda kace kace in yi kawai zan yi in kuntu kunya kumbila taswifi duk abinda kace kar in yi bazan ba kai ni tsakani na da kai ma yanzu an fara samu shakku da taraddudi dace dan duk abinda nake yi bana taraddudi inji Allah amma in zan amshirin irin waɗannan waliyan taraddudi nake saboda ba sa son su mutu ni ko ban san in bata musu ko yaushe zan ka ji fa matsayinka a wurin Allah ya kai Allah zai zartar da kudurar shi da ikon shi akan ka kai bawa amma yace taraddudi wama taraddatu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi fi qabdi ruhi 'abdil mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu masa'atahu to shine matakin da in mutun yaje shine in sa'alani an shay'in bayan lamul qasmi la uudiyannahu wajen tambayar da wajen amsawar sai da Allah ya rantsa kawo nuni tawkidi mushaddada la uudiyannahu wala inista azani an shay'in la uizannahu shi yasa duk abin da kaga ba su yi bane tasarifi a duniya ba su yi bane akwai wata tunani na mutane waɗanda ba abota abun ba ba mazawwa abun ba sai ka ji wani yana cewa
waliyaka inda gaske wali yana da karama yana iya dauke musiba ko yana iya dauke bala'i ya bari abu kaza ya faru da yan gidan shi kwanan nan wasu shashashu sun yi wata irin magana irin wannan ana magana akan shi radiyallahu anhu da karama mun suka ce wai duk karama tashi wai ya bari aka sace mai jika har aka rika yawo ana neman gudunmuwa aje an so shi hannun yanki da nafa to wannan kaga kare ta karaman shi Ibrahim suke tunani ko ayen dai yana tasrifi yayi mana to ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'jiza shi bari aka kashe masa jika Hussein da sace mutun da kashe shi bayan an azabtar da shi an kishirwantar da shi a sare masa kai wanne fi muni jikan manzo Allah mubasharatan dan sayyida Fatima wai kun san su kuwa su ne lokacin da suna yara saboda su sallah tana iya yin tsawo kun ta sanin haka manzo Allah zai zo yayin sujjada ko yayin ruku'u daya daga cikin su sai zo ya hauka fada shi yana sujjada ko Hassan ko Hussein wallahi annabi baya sa hannu ya cire su dan haka ran nan duk ma mu zai dogo sujjada sai sun gaji sun tashi sannan ya tashi ai gwamnati ne yaran haka annabi yake yi da su amma sai ya bari kuma yana da tasarifin da komai ya bari aka kashe su Imam Hassan aka sanya masa guba yace ya mutu Imam Hussein aka masa gila yayi kadahi a cikin mu'jizar manzon Allah wannan ya isa mu ya mana kokonto a cikin mu'jizar manzon Allah ne to amma ai har yanzu ban bada ansa ba me yake faruwa ne abin da yake faruwa Allah da wannan bayin su da aka ba wannan matsayi ba kaman mu bane ni ne yanzu misali ni farahu lada ni na hawo wannan matsayin duk abin da bai mun ba wallahi ba za a yi ba dan haka wabitali abin da zai faru abubuwan na Allah ma zai rika caccanzawa to amma su da me suka kai da bauta fa da sallama wa ubangiji suka zama wannan abu daman tinkan su kai ba sa gardama da Allah su kayan Allah ne kamar kai ne kake da kudin ka a ajihun riga na hannun dama sai ka cire zaka bi dashi ajihun riga na hannun hagu da Allah faɗa mu yaushe ka taba haduwa da naira mai tsaurin ka tace ba za ta fita ba in ka ga bata fito ba kai niyya bane dan tayar da kayan kai ita kayan ka ne kai yadda kake so da ita to haka suke da ubangiji yana yin haka dan girmama su da karrama su amma fa da mansu tsakanin su da Allah ba zabi bane ba wai a kashe musu jika ba ba annabi zakariya yahudawa suka sanya shi a gaba ba ba rugawai ba yana gudu suna bin shi ya tsaya yayi tasarifi mana ko bai iyawa ne bai da mu'jiza ne amma bai yi ba saboda yau Allah haka yake so a yi da shi da suka biyo shi kawai sai ruga yau haka mai gidan yake so a yi ya ruga yana gudu ya sha wata kwana kansu shawo kwana sai wata itaciya ta bude ta ce shigo din maka mafaka ya shiga baya gardaba shedan ya rike rigar shi kan ta idar hadewa sai tsimmar rigar shi yana waje suka shawo kwana basu ganshi shedan sai yazo da safar mutane sai ce yana nan suka ce karka mana haukan banza sai ce ga rigar shi da wace kalan kai hukumi suka ce kaza kaza ce ga rigar shi sai suka yadda kuma sawu ya tsaya nan ya za a yi suka ce yace kawai ku samu zarto ku yanke ta in kun yanke yana ci zai mutu haka aka yana ji Allah shi yana ji dan bai da mu'jiza ne mutane basu gane bane wali in dai wali ne ya hana Allah yi kaza yo kai da aka gaya maka daman da gardama kai wannan matsayin shi da Allah suna gardama da Allah kai wannan matsayin tinkan ya kai bai gardama da Allah shi muradi muradul haqqi wal abdu kal kalam duk da'ar biro duk biyayyar shi duk imanin shi yau in ka ce ya zana zagin Allah zai zana kafiri in ya ɗauki biro zai zagi Allah ya rubuta zagin Allah biron zai ce ni mumini ne ba zan rubuta ba to wallahi duk kafircin biro in shi ne fir'auna mai shi in ya ce zai rubuta ya ban manzo Allah zai rubuta shi biro haka yake to haka suke da Allah waɗannan bayin muradi muradul haqqi wal abdu kal kalam su kama alqalami suke duk abinda kaga sun zana a rayuwansu rubutacce ne haka suke su
ba sa gardama da Allah dan haka wani yake cewa wai an kawo wani sharifi an ce wai idan suka sauka a kasan nan duk inda suka sauka Allah yana yaye bala'i wani mugu a cikin su mugun wawa nake nufi sai ce kaji ba sharif Ibrahim Sale yana mai duguru ake boko haram sai baro garin yayi yasa a dauke mana ya manta manzan Allah yana Madina ahzabu suka tattaru kafiran Makka da na sauran sassa suka tattaru suka zo za su murkushe Madina gaba daya annabi sai rami yace a zagaye a shiga kara fito ko bai ba to me yake faruwa irin wannan tunani bai kai ba dan Allah da lausa kata malla ya alamu lastarahatil umma wanda bai sani ba da yayin shiru al'umma da sun zauna lafiya to dan haka wannan shine wilayar da ake kaiwa in an bi hanyar ga hanye kawai to da ya ake samun ta duka ina sharhi bi zayunalur ribhu bit tahqiqi duk wanda ya kai wannan ai ya gama cin ribar rayuwa akwai abin da rige bai samu ba to sai ka bi nawafil khairi ka zo wurin menene nawafil khairi sune irin waɗannan wurin da na dariƙa shine ma'anar lawa lazimu lazima zit tariqi biza yunalur ribhu bit tahqiqi da lizamtar wannan ake samun rabauta ake samun ribar duniya da lahira sa'adatu darain tana cikin nan sai ce falastafi akhzi tariqi tarbahu illa iza kunta dawaman tasluhu to yadda nake zaton ma zan kai baiti biyu da rabin ma ba zai yi ba kenan to wannan baitin ma da akwai bayanin da ya kamata mu yi dan a fahimci sakon dariqa da faida wannan baitin falastafi akhzi tariqi tarbahu illa iza kunta dawaman tasluhu ya gama isar da sako gaba ɗaya ga dukkan mutumin da yake tunanin shi dan dan dariƙa ne dan faira kawai ya ci bulis duk abin da ma yayi a banza ga abin da shehu yace ai falasta tarbahu ya kai dan dariƙa ba fa zai zama ka ribaci abin da ake samu a dariƙa ba fi akhzi dariƙi kawai dan ka zo ka amshi dariƙa ka tafi illa iza kunta dawaman tasluhu sai in ka zama mutumin kirki sai ka zama nagari innal ladhina amanu wa amilu salihat amanu shine da'iran dariqa daman al-islamu shari'a al-imanu dariqa al-ihsanu haqiqa haqiqa ta gaske ba haqiqa irin ta wadancan mutanen ba dan ita shafda razaki yana cewa su ba yan haqiqa yake cewa su yan badili batattu ake nufi su batattu sunan su ba yan haqiqa ba haqiqa abu ne mai kyau to tunda dariqa kayan allazina amanu ne a da'irar imani ne to shi yasa qur'ani koyaushe yake cewa wa amilus salihati saboda wani hadisi yana cewa al-imanu uryanu wa libasu taqwa shi imani tsirara yake tufar da za a sa wa imani a sitirce shi shine ayyukan musulunci jin tsoron Allah abu kaza kai abu kaza ka bari shi imani ka lura da kyau duk mutumin da ya fito cikin jama'a har suka iya mu'amala da shi zahiri da baɗini gaske da ba gaske bane suka haɗu in ya rena wanda ba gasken ba yace haƙiƙa shi zai taho to ba zai mu'amala da kowa ba kuma mutane ba za su ƙidaya shi a cikin mutane me nake nufi riga wando hula da sutura gaba daya ita ce mutum mutum dai shine mutum to amma shi mutum din ainihin hakikar mutum in yace zai ci gaba da rayuwa a yadda yake yana na mutum ko ba mutum ba amma ba zai mu'amalantu ba yanzu nan a cikin mu da wani bari yi misali daga da waje dai har yanzu wani sarki a fada misali yana da babbar fada sai yayi niyya kawai ran nan zai fito a yadda yake baya buƙatar gudunmuwa ko wani irin tsumma yana so ya gane shi ake girmamawa ko tsumman yan rigunan nan to sai ya ce to bari in gwada yan fadata idan ya fito ba kowane tsumma a jikin shi a yadda yake dan Allah shi din ne ko ba shi bane amma wallahi ran nan zaman fada ba zai yi ba ya fito a hakikar shi ya fito a allazina amanu kenan
ba wa amilu salihati. Amma in kana so ka gane rigar nan ba ita ce sarautar ba, da Allah ka samu irin abin da ake sassakawa na tallar kaya, ka sanya musu riguna irin na sarki kai rawani, ka kawo shi ka aje a fada, kaga in wani abu zai faru. Har yanzu ba abin da zai faru saboda rigar ba ita bace, ga rigar amma na cikin ba shi bane. To kuma in na cikin ya gane ba rigar ake wa ba shi ake wa, to ya fito ba rigar ya gani. To haka dole ne imani mahallin shi zuciya, shari'a mahallin ta gabbai, tunda ya kan harshe da ayyuka na gabbai, to sai sun hadu ake samun musulmi. Idan aka yadda wani abu aka ce ai abin da ke cikin zuciya kawai shi ai Allah yake dibi, dan haka Allah ya san ni dai nayi imani, Allah ya san na yadda da shi, to ba ai aikin kware ba, ba gaskiya bane wannan. To dan haka duk mutumin da zai zo ce ya anshi dariqa, shikenan sai zo yayi kwance ai shi kawai dan dariqa ne, igge shi tana nan sadar da Shehu Tijjani, ai shi dan faira ne yana son Shehu Ibrahim, har wahayin shedan sai ka jana wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi, ai duk wanda ya so Shehu ma dan aljanna ne, wallahi kariya yake bai gane bane. To shi yasa Shehu ce illa iza kunta dawaman tasluhu, ba kawai da ka anshi dariqa shikenan duk abin da aka fadi na riba cikin dariqa ka samu ba, a'a sai ka zama na kwarai. To ya zaka zama na kwarai? Mukammilan shurutul muqarrara, sai ka zama duk sharuɗan dariqa ka cika su. Dariqar mutum Tijjaniya tana da sharuɗa, kuma mu san sharadi wajibi ne cikin cikar aiki, dan idza zalal shartu zalal mashrut, duk abinda aka yadda sharadin shi to an yadda shi. Idan ka zo masallacin nan za a baka kyautar ruhul adabi, kaga ba da ruhul adabi yana allake da zuwanka masallaci zawiyar nan. In baka zo ba ma'anar shi me yake nufi? Ba za a baka ba. To shine sharadi, shine ma yalzamu min adamihi al-adama wala yalzamu min wujudihi al-wujuda wala adama li zati ko wala wujuda li zati, shine sharadi. Dan haka yanzu abinda yasa na tsaya a daidai nan, dole karatun mu na gaba akan shi zamu tashi. Dalili an ce sai ka cika sharuɗan dariƙar sannan zaka ribata da dariƙar. To su wane ne masharuɗan tukunna? Mutum zai iya cika abinda bai sani ba? Da yawan mu fa ƴan dariƙa ne, amma wallahi ka san tashin hankalin da za a samu wani sai zo tsaya bakin kofar zawiyar nan yanzu kafin mu fita, sai ce to assalamu alaikum jama'a, wa alaikum assalam, ku dai ɗan Tijjaniya ne? Eh. Sai ɗaga bindiga shi sai rike, sai ce duk wanda yake so ya fita sai ya karanta mun sharuɗan ɗariƙar Tijjaniyar da yake yi sannan ya fita. Kun san da yawan mu a masallacin nan za mu kwana? Wallahi da yawa nan za mu kwana. Eh, kawai sai kowa diba Qur'ani ya kama ta karar shi kawai. To ashe ya za mu cika abin da ba mu sani ba? Dan haka sai nake so mu takaita a nan, sai mun ɗauko sharuɗan ɗariƙar Tijjaniyar duka mun karanta su duka, sai mu yi bitar kawunanmu abinda muka ga muna yaddawa daga cikin sharuɗan ɗariƙa, sai mu dawo mu cika. Ya fi mu zo kawai mu wuce mu ce ai ba za ka zama ka ci ribar ɗariƙa ba sai ka cika sharuɗa, sai mu wuce. To su waye sharuɗan? Ya kamata mu san su. To da ina ga idan Allah ya kai mu rana ta yau, in Allah ya sa za mu yi karatu, Allah ya bada iko, akwai Annahjul Hamid na Maulana Sharif ya kawo sharuɗan ɗariƙar Tijjaniyya a ciki. Wannan abin sharuɗan da ya kawo a cikin Annahjul Hamid da su za mu dogara, don haka zai zama rana ya tayo cikin ruhul adabi ne ƙarƙashin sharhin baitin, amma Annahjul Hamid za mu yi shi, za mu ɗauko wannan sharuɗan mu karance su duka mu yi bayanin su. Kaga shikenan yanzu mun san sharuɗa, eh. To sai mu ce to sai wanda ya cika wannan yake samun riba, kaga karatu ya tashi. To insha Allah abinda zai faru kenan sati mai zuwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ban sani ba tambaya ko ɗaya ko biyu, lokaci ya ɗan ja sosai. Ku yi haƙuri, mutane suna da uzurori, ni da ke ba wani uzuri gare ni ba, shi yasa ni na zauna sai in yi ta surutu ba ruwana. Eh, ai afuwa. Na'am. Wanda yake karanta wanda yake karanta wannan ya kasance ne lafiyar sa ba, yana ma ba bai ga wani gurin na
yawa mutumin da dan dariƙa ne ko a takeice tambayar ta dan dariƙa ne amma ba lazimi ba wazifa kwana uku ya rama kuma bai rama ai tunda har aka ce bai yi ba har aka yi tambaya ai mun san bai rama ba shi yasa na ce ya rama ai da ya rama ya tambaya shi yasa na ce ya rama matsalar sai in cewa kai ya ce ba zai rama ba yanzu kawai ya rama abinda yasa kila na san wasu za su ce to a ce a masa tajdidi mana kar ka yarda da yawan yankewa sai dai a rika maka tajdidi kar ka ramawa amma daina bari har ya wuce din wanda ya wuce ya rama shi aka fi so ya rama kuma yanda zai rama idan ya zauna zai yi niyan ya yi lazumin safe ya yi na yamma ya yi wazifa ya yi na rana ɗaya kenan sai ya sake lazumin safe lazumin yamma wazifa ya yi na rana na biyu lazumin safe lazumin yamma wazifa ya yi na uku har ya ida idan ya ɗauki wani adadi da bai san kwana nawa ba ne to zai yi ta yi har ya samu nutsuwa cewa dai yanzu ya san dai abinda ke kan shin nan ya rama ko da yake akwai malaman da suke cewa zai iya zuwa a yi masa tajdidi shikenan an sabunta masa to shikenan zai da fresh kawai zai fara daga to amma abinda yasa nake ganin shi illan a ce a tafi a tajdidin malamai sun tafi akan cewa idan mutum ya kai ya bar dariƙa ya yi wani abu ya zo aka mai tajdidi ya sake ya zo a na biyu aka mai tajdidi to an ce in ya zo na uku bai kamata ma a masa ba kawai a kyale shi to kaga idan mutum ya gane cewa in ya bari zai je kawai a mai tajdidi to tahawun ya samu zai fara wasa da lamarin dan haka kawai dai a rama shi aka fi so kuma amma daina bari su rika taruwa din amma ko na yaushe suka taru a rama din in ya so kawai in ma za ka yi tajdidin kai tajdidi ne tabarruki amma dai a rama shi yafi insha Allah amin amin alhamdulillah wa alaikum assalam wa rahmatullah na'am Allah ya sa na sani bayan an gama sallar farilla na'am sai wanda ba su samu jami'a na'am sai suka zo wasu na yin jami'a na'am sai kasance liman ya tsaya daga sako kamar na karshe sai wasu suka zo za su bi shi ya irin aje waya ko ni wani abu aka bi shi lokacin da zai je gaba saboda yanayin rashin mutane ba su da gaskiya da gaske shi wallahi ya duka sai ya duka ya dauki wayar shi sai tura shi da kafa eh ya tura da eh ya sanar kai wallahi ya buge ni kai limamu ne yana da kan gado saboda kila masu bin mu ta social media su yi me yace zan mai mai tambayar yace limami ne an zo an gama sallah a masallaci haka sai wasu suka zo daga baya sai ya tada sallah daga can sahun baya haka sai wasu suka zo za su bi shi to ya aje waya a gaban shi sai zai yi gaba in ya sa kafa ya tura wayar shi saboda kar ya wuce gaba a samu matsala ya hukuncin sallar shi wallahi sallar shi ta yi kuma sai ka tuna min wata kissa irin haka ban sani ba ko an yi ko hikaya ce an ce a wani masallaci wani ya zo da kishi limamin ba irin wanda kai tambaya akan shi wani shi bai da wayo sosai ya zo masallaci zai yi sallah shi daya da wayar shi a gaban shi sai wasu gayu suka gitta sai suka ga wani abu kamar haka sai suka shirya yadda za su wa liman dubara sai ɗaya ya fara shigowa sai ya tsaya da mashi ya bi shi a matsayin wanda zai yi sallah ko kawai sai wani ya shigo ɗayan na biyun sai ya shigo yana shigowa sai suka tura liman gaba to shi bai irin yadda limamin ka yi ba bai tura wayar da kafa ba sai ya bar musu ai sujjada ɗaya suka samu da shi liman bai gane shi kaɗai ke sallah ba sai da ida ana sujjada suka damƙe wayar suka yi waje yana assalamu alaikum sai ya ji shiru ina mamu na bayan shi to ba mamu mu din ba da su kaɗai ma suka tafi ba matsala da wayar shi so don haka ya kyauta wallahi ko ni haka ta faru aka rauka Allah ko kai abin ya faru kawai ka tura wayar ka da kafa kai gaba kar ka barta eh amin albarka manzo Allah alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sallu ala Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima qul al-khatim lima sabaq an azal hadhihi al-haq. Ala hadi la salatu kana mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Ma sha Allah. Naam. Fasara diwani da taibatul garra na gobe? عبر قنبدانا والمرابي المو فابني مرهزي المو البرق يدمو